shine karanta suratul mulk, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan kana karanta ta a duk daren duniya, to na farko kabarinka zai fadi, ba za a matse ka a kabari ba. Kun fahimta ko? Sannan na biyu kuma za ta koran maka talauci. Sannan na uku za ta tsaya ran alkiyama sai an bata cetonka a filin kiyama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace a Qur'ani to mutumi na kaji garabasa kenan. Yawwa, sai a tare ai ta bige ta. Kaga wanda bai iya suratul mulk ba an bar shi a baya kenan fa. Motar manzo Allah ta tashi ba mutun kenan. Sai mutum ya je ya koya, ya dage. Tunda muna neman kwandala, ballantana aljanna, sai mu dage. Aljanna dagewa ake. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka dage suka yi da gaske, Allah ya ce wallahi za mu shiryar da su, za mu ba su. Allah bai rowa. Allah ba dan adam bane. Kuma dole a dage dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya. Ku saurara ku ji hajar Allah tana da tsada, ba ta da arha. Bahaushe ya ce ba a bori da sanyin jiki, to mu bori sai mu ce ba a neman aljanna da sanyin jiki ko? Ala inna sil'atallahi aljanna, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kar ku damu ku ta kokari, karshen tsadan kayan Allah ita ce aljanna. An baka aljanna ka cinye komai, ba asara bane. Allah ka bamu dan rahamanka, ba dan mun isa ba. To karanta wannan sura, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a cikin alqur'ani akwai wata sura, ku saurara ku ji ayoyinta guda 30 ne. Yace ku saurara ku ji wannan suran, duk wanda ke karanta ta sai ta cece shi ran alkiyama. Yace ku saurara ku ji wannan sura, ita ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, suratul mulk. Da kan ka duwa ga ayoyinta 30 ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To sai an yi da gaske, in ba ka bayin zaka ji ta ka iya kila ma ka haddace, amma ba isa ba sai kai sati ba kai so ɗaya ba. Kun gane? Sai ka yi da gaske, ko kana ɗan chatin kana jefa aya biyu, kana na uku ko da ka kusa na ƙarshe sai ka rufe wayan kawai ka kiribci. Allah ya taimake mu.